ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Subhanallahi khaliqil alamin makagin shugaba, dabaru buwayi ƙara dafan duk lamarin da na sa gaba. Ƙara kyautata niyya idan nayi to in yi domin shugaba, kar in yi shi don samun kuɗi ko don samun lambar yabo. Ina ƙaunar ka ya mai kubutarwa, gane dai a gare ka na da taladabi. Mai yawan sabo ne rabu ya fi mun domin al'arabi. Na fake da batula sayada yar na Khadija da annabi. Na ce dan Fadima na ƙure magiya a gidansa ake rabo. Ina ƙaunar ka. Assalatu ma'a taslimu gun annabin da ba a faɗa da shi, wato bin Abdullahi mai kyan haƙori mai kyan dasashi. Alai da sahabbai wato waɗanda ba sa sarrafuwa da shi, har da sifɗin nabi ya'ya a gurin Fatima shayabo. Ni ina ƙaunar ka, ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Kudubul makatum shehu tijjani imamul aure, shehu abdulkadir jiyali sannu dan zahara sharifiya. Shehu baraman yaskaji mai makiya da tarin mabiya. Shehu namu Muhammad dole ne in kira ka cikin wannan yabo. Ai ina ƙaunar ka ya alwali ya alwakili, ka ƙara tsaya mun yabo. Kai ka saba tsaya mun rabu, yau ma gare ka nake neman rabo. Hikima da basira rabbana baiwar ka gare ni ka zubo, sannan ka tsare ni da sharukan wanda ba sa so a yi maryabo. Ina ƙaunar sa. Assalamu alaika ya nabiyullah shabin alfahari, ɗahirar madahurin kai na so yau ma zan yi ba shi. Baka korar mai nema ka yarda na yi ma sayyidul bashari, so nake ka amince mun ka yarda da ni ma umma yabo. Ina ƙaunar ka, ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni umma yabo. In kai madalla da annabin da ilahu yake fahari da shi, sayyidin sakalain wanda bayi ke yin alfahari da shi. Kyan hali da nagarta duk halittun Allah ba na biyansa shi. In ka bi shi ka dace, in ka bar shi fa tabbas ka faɗa taɓo. Ina ƙaunar ka. Ku rike mi fita yan uwa, ku samu rabauta nan gaba. Shi kadai ne mai tuta a ranar da ɗake manta sufar uba. In shi ne mai ceto kun sani ba za ya ba maƙiyansa ba. Sannu manzan Allah to ka yarda da ni ranar umma yabo. Kuma ina ƙaunar ka. Kai rabbi yake so duk abin da ka so shi za a yi haka ne. A kashe a raya kun sani wannan aikin Allahu ne. An kashe ka raya sayyidul alamin to waya kake ne. Kai ba a sanin ka nan gani nan bari sai dai a yi ma yabo. Ni ina ƙaunar ka, ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Sannu Saifullah shi mai rabe gaskiya da ƙarya adali, kwamandan Allah mai Hassan da Husain har da Imam Ali. Ba a yi maka wargi jarumin jarumai mai Umar da Ali. Alkawi sadauki ba mai tarka sai dai ko maras rabo. Na ƙaunar ka. Kai ka tarwatsa shirka sannan kasa ake bautawa rabbana. Da hasanni da aiki na zo gare ka ne in yi maka jinjina. A daga maka murya ma na ji rabu baya so tuni ya hana. Shi yasa na taho cikin sigar waka zan yi ma yabo. Na ƙaunar ka.
ka ne riba ya annabin shirya ni tuntuni na faɗa. Kinka taɗewa ce mai yawan da ya zarce baki ya faɗa. Duk mai san Allah dole ya fi ka, doka ce aka shimfiɗa. Shi yasa ba taɗewa ga duk mai san ka annabi sha yabo. Ina ƙaunar ka, ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Nan nake son hutawa a waƙar gaba dan na so haka ba. Ka daɗe ni basira ambatan ka masoyi in bar fargaba. Don isar faɗin makar in sha wahala in zan wata nan gaba. Ba dan na kai ba Mustapha ni ma a daɗan baiwar yabo. Ina ƙaunar ka. Faruq na Sharifai ni nake maka baitin ya Ali Mustapha. Karɓe ta da kanka dan isar na Fatima ummu Shirafa. Ni kuma na Sharifai na yi roƙo ka yi min kyauta Mustapha. Dawwama mai ƙaunar ka duk rintsi in dinga yi ma yabo. Ina ƙaunar ka. Alhamdulillah shi godiya a gare ka makakin talikai. Da kai na fara dukkanin lamura sai in kare da kai. Assalatu ma taslimu ga wanda ba a raba ku da shi da kai. Alai da sahabbai har da ma sha'iran da suke yi maryabo. Du ina ƙaunar su mai gida na ka yarda da ni ma yabo. Ni ina ƙaunar ka mai gida na ka yarda da